Jama'a barkanmu da yau, sunana Munirat Labaran. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura a cikin littafin da muke karantowa wato zaɓin Allah. Hanya ɗaya na ce, na yi ƙaryar da Sa'idu. Na ce, Dada, kin ji abin da yaya ta rubutu? Wai na koma yau domin na zauna da yara saboda ita suna shirin zuwa Jidda, kin san rabanta da haihuwa can Salim. To shine abin ya dame su ita da injiniya. Dada ta ce, Allah sarki, Allah ya yi taimako. Ai haka haihuwa take, wani rabon nisa ne da shi. Na ɗan shamar na ce, kin ji kuma gwaggo, ta ce na je ta samar mana makaranta ta aikin asibiti a Katsina. Haba, nan da nan Dada ta zuba wa idanunta barkono ta ce, me nake shirin jiha su? Makarantar lafiya, karatun arziki dai aikin yi. Wai ke har yanzu baki samu mai so bane? Na fa gaji da kawaici. Zan tumbatse maku akan wannan karatun cikin ɗaya ko dai. Na yi jagwale ina murmushi na ce, ki kwantar da hankalinki Dada, ni ina da mijina. Sai ko nan da nan ta sako ta ce, a ina yake? Na ce, kin ga tuntuni yaya ta ce min da Sa'idu ƙaninta za ta haɗa ni, to ya dace na bijire mata? Tare ta wangare baki ta ce, ke wannan yanzu ƙaninta take maruko? Ina yake? Na ce, yana ƙasar turai karatu, idan ya sauka Najeriya za ki ga 'yan neman aure. Dada ta ce, lallai mu zuba ido mu yi saurari. Wanda zai haɗa jini da su Zuwaira ai abin murna ne, sannan ga su 'yan babban gida, masha Allah, barakallah wallahi. Da maganar Sa'idu na rufe bakin Dada tsaf, kuma a zuciyata ba na son halinsa, sai dai kawai zan iya aurensa idan yayi ta buƙace ni da yin haka. Ranar da na koma Kano a daren nan na je gidan Goggo don na samu ƙarin bayani, na amshi abin da zan amsa na koma gidan yaya. Washe gari sai Katsina School of Nursing and Midwife, waɗanda za a yi mana intabiyu maza sun fi yawa, daga ni sai Hauwa Kurfi muka rage. Hauwa yarinya ce kamar ni. Zaman da muka yi na sauraron shiga intabiyu mun shaƙu da Hauwa, har na gaya mata burina na son aikin jinya, ita ma ta ce, wallahi Hafsat ra'ayinmu ya zo ɗaya kenan, domin ni kin gana ma fi iya zane-zane, don haka ne ma iyayena suka so na karanci fannin zane-zane, amma ni ba ni da buri irin son na gana zama sista. Ne murmushi na ce, sista Kurfi kenan. Ta ce, insha Allah sista Kusada. Muka yi ma juna dariya. Ko da aka gama min intabiyu sai da na zauna na jira fitowar Hauwa. Mun jima muna hira har muka shiga gidan abinci muka ci tuwon shinkafa, ni ce na biya kuɗin tuwon, sannan Hauwa ta sai mana fanta muka ɗora. Ta ce, Allah ya sa a haɗa mu ɗaki ɗaya. Na ce, ai za mu iya zama ɗaki ɗaya. Ya kasance yadda muka zaɓi abin da za a yi, tun da kin ce idan kin koma Kurfi kwana 5 za ki yi ki dawo gidan yayarki a nan Katsina. Zan baki fon ɗin gidanmu a Kano ko Naital ki nema ki buga mu, sai mu shirya zuwa rana ɗaya ko? Ta ce, haka za a yi. Gidan yaya mai rama akwai waya a yau, zan kira ki na ji yadda kika sauka. Ranar da na je intabiyu da kwana 2, yaya da injiniya suka nufi Jidda, kwana 7 suka yi suka dawo. Ni kuma sun dawo da kwana 3. Hauwa ta yi min waya ta ce ana neman mu. Yaya da injiniya babu abin da ba su sai mun ba, kayan girki har da risho, akwati 2 na danne da sutura, kuma na aje wasu a gida. To ɗinki ne a koda yaushe yayi min take, zannuwa kuma na yayi na shiga kowane irin taro. Ubangiji Allah ya saka musu da rahamarsa, amin. Ɗakin mu ɗaya da Hauwa, ta ɗebe min kewa ta fannoni da dama, amma babu mai iya ɗebe min kewar Salim. Na shaƙu da yaran, ina son su har cikin raina. Hakanan na koya mai ya so ni, yana kuma so na, kila ma fiye da yaya. To jama'a, anan za mu dasa aya a yau. Ku biyo mu a next post domin jin ci gaban littafin. Na gode.
Jama'a barkanmu da yau.